gajiyayyu. O ya Allah ka ji kukan yaya marayu da share hawayensu. Allah ka tallafe gajiyayyu. Wata rana ina tafiya sai na ga wani akan hanya, rigansa ya yage wando ya farke, shi kaɗai yana ta kuka akan hanya. Sai na dakata domin in tambaye shi, ya ce masa mene dalili kukanka? Ya ce mani mamansa ta mutu, babansa ba shi da rai, gashi kuma ba shi da aiki. Yan uwan iyayensa sun bar shi, suna ganin shi ba komai bane a cikin rayuwa na duniyar nan. Idan ya dubi rayuwarsa, hawaye sai su zubo masa. Idan ya dubi tafiyar duniya, bakin ciki sai ta kama shi. O ya Allah ka ji kukan yaya marayu da share hawayensu. Allah ka tallafe gajiyayyu. Hakanan ne rayuwar duniya a yau, mutane da dama sun fi kaunar kansu, ba mai kaunar ɗanuwansa kama yanda Allah ya ce mu yi. Waɗansu sun mata da marayu, abin tausayi sun mata da gajiyayyu. Sun mata da gwauraye wanda Allah ya sa a cikinmu. Kulla yaumi suna kuka, suna shan wahala a idanunmu, amma mu tallafe su mun kasa. Da wani iri mugu hali ne wannan. O ya Allah ka ji kukan yaya marayu da share hawayensu. Allah ka tallafe gajiyayyu. Sai ka sani Allah ya na kallon ka, ke ma Allah ya na kallon ki, duka mu Allah ya na kallon mu. Ba mu wuce yau ya ɗauki ranmu ba. Idan ya ɗauki ranka yau a duniya, in an kyale yaranka haka ya zaka ji. Idan ya ɗauki ranki yau a duniya, in an kyale yaranki haka ya zaki ji. Na sai ka gyara halinka, ke ma ki gyara halinki, dukanmu sai mu gyara halinmu, mu fito mu tallafi gajiyayyu. Ya Allah ka ji kukan yaya marayu da share hawayensu. Allah ka tallafi gajiyayyu. Ya Allah ka ji kukan yaya marayu da share hawayensu. Allah ka tallafe gajiyayyu. Ya Allah ka ji kukan yaya marayu da share hawaye.